Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin kwato dazuzzuka da sauran yankuna kenan a arewa maso yamma da sauran wato sassan Najeriya. Yayin da yake jawabi a wata liyafa kenan da tsofaffin shugabannin Katsina suka shirya, ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta fara wato amfani da fasahar sa ido don yakar wato ta'addanci da kuma 'yan fashi. A cewar sanarwar kakakin shugaban ƙasa, Tinubu ya ce za mu zuba hannun jari a fasaha domin kwato dazuzzuka. Tsaro batu ne na ƙasa baki ɗaya ba na yanki ko gunduma kawai ba. Shugaban ya wato kuma yi alkawarin inganta filin jirgin sama na Katsina kenan domin samar da ayyukan yi. Gwamna Dikko Radda na Katsina kenan ya bayyana cewa jihar ta kafa wani wato tsarin tsaro ne kenan na musamman don wato tattara bayanan sirri, yana mai cewa inganta filin jirgin saman zai samar da ayyukan yi ga mutane 2,700. Tsohon gwamna Aminu Masari ya yaba wa shugaban kenan saboda naɗa 'yan asalin wato jihar kenan a mukamai mabambanta a gwamnatin tarayya. Tinubu ya kuma yi wato godiya kenan ga gwamnonin jihohin wato Kaduna, Jigawa, Borno, Benue, Yobe, Sokoto da kuma Kwara da suka halarci wato bikin auren yarsa da kuma kaddamar da ayyukan gwamnati a Katsina. Ya kuma wato yaba wa tsohon shugaban kasa kenan Muhammadu Buhari a matsayin mutum mai gaskiya. Ƙarshen rahoton kenan.